domin neman ƙarin bayani sai a tuntube mu a lambar waya kamar haka 0860623515. Mun fi amfani da wasiƙa wato text message akan buga waya. Ka sani ne cewa musulunci bai bar komai ba, da addinin kan da lafiyan kan duka yana kulawa da shi. Don haka yana cikin karantarwa addinin musulunci, kula da lafiyan gangan jikin ɗan adam wanda Allah ya hore masa. Yau muna 8 ga watan 11 a shekara ta 2023. A wannan safiya da ikon Allah za mu tattauna ne akan wani al'amari mai mahimmanci, al'amarin da ya shafi maza da mata gabaki ɗaya, duk da mafiya yawanci ya fi rinjaya akan maza akan mata, amma illan ko matsalar rashin shi kuma na tasowa ne daga wajen maza sai a samu abinda ba a fata a samu na rashin jituwa ko wani abu makamancin haka. Don haka muna fata Allah ta'ala ya mana jagoranci a wannan majalisi tamu mai suna Salaf Islami Multimedia Center, wanda kuma bangaren da ake tattaunawa a kira shi akan harkan da ya shafi likitanci. Don haka za mu tattauna akan al'amarin da ya shafi wani abu da Allah ta'ala ya yi amfani da shi wajen bambance tsakanin namiji da mace. Allah ta'ala ya gaya mana cewa a dukkan komai ya halicci akwai namiji akwai ta mace. To cikin ikonsa sai ya bayyana wasu abubuwa wanda suke bayyana a fili, al-buruz sun bayyana a fili, wanda daga ganinsu kawai a waje ana iya cewa wani namiji ne ko kuma wance ta mace ce. To Allah ta'ala sai ya sanya hasa'is, abubuwa da suka keɓance kowanne daga cikinsu. Don haka a daidai wannan lokaci za mu tattauna ne akan al'amarin abin da yake ƙirjin mace. Kuma idan akwai ƙarin bayani ko shawara kofa buɗe ne, mutum zai iya yi ta hanyar lambar wayar da za mu bayar. Sai dai ya gane cewa mun fi amfani da wasiƙa akan buga waya. Don za ka iya buga ba a kula ka ba, amma ka rubuta saƙo nan da wani lokaci Allah ta'ala ya ba da dama za a buɗe kuma za ka ga amsa. Da farko, menene dalilinmu a mahangan musulunci da ya goyon bayan cewa za mu tattauna akan ƙirjin mace? Idan wanda zai ma raddi misali, malaman addini kuma me ya kawo su haka, to ta yaya za ka yi ka kare kanka? To idan an miki wannan tambayan ko an mun wannan tambayan cikin sauƙi, kar na ba mu kai na wahala, kar na baki wahala, sai ki ce mu tambayan cewa shin labari bai same shi cewa ba manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya wa mazaje cewa yayin da wata mace ta wuce sai kaga wani abu a jikinta na sura na body, kirji ne ko baya misali, sai wannan abun ya burge ka? Ana nufi a hadisin, duk da yana faɗa ne a dunkule, har abun ya tayar ma da sha'awanka, ya motsa ma sha'awanka, to ya za ka yi? To sai mu dawo hadisin, sai hadisi ya ce to ka garzaya maza ka koma gida, abinda ka gani a jikin wannan matar akwai a jikin matarka a gida. Wannan shine abinda hadisi yake ɗauke da shi. To wannan karon sai ake samun akasi a duniya, zai iya yiwuwa ya fito ya ga wani abu, abun ya rikita shi, ko ba ya gani ne a matsayin tsokana ba, irin ganin nan ne zai bi jiro ba da sonka ba, sai ya koma gida. Tunda annabin shi ya ce mishi abinda ya ganin akwai shi a gida. Yayin da ya koma gida kuma sai ya ga akasin abin da ya gani a waje, kun ga sai ya fasa, an ce lafiya na ganka da rana, ce na zo shan ruwa ne ko na zo ɗaukan ki ne ko wani abu ne makamancin haka. Saboda me wancan da ya gani a waje har ta burge shi, wataƙila ƙirjinta ne ya taso. To da ya koma gida kuma sai bai samu irin wannan ƙirjin ba, to kun ga an samu akasi. Wannan yasa za mu gaya ma 'yan uwa mata cewa ga yanda ake gyaran ƙirji a mahangan addinin musulunci. Abu na biyu da yasa za mu tattauna akan wannan shine, ana yawan amfani da abubuwan da suke jawo kansa a ƙirjin mace, wasu ƙwayoyi da wasu abun sha
ko shafawa na'am da ake amfani da su wajen ganin cewa kirjin nan ya taso kirjin nan ya cika kirjin nan ya tsaya to mafiya yawa fa abubuwan da a ƙarshen lamarin ana nadama ne domin suna sa kansa a kirjin mace sa'annan kuma fadan haka da nayi wannan ba hujja bane idan kin ga wata mata an ce nonon ta yana da kansa kice tana shafe shafe ne ko tana shan wannan maganin a'a cewa ne yawan shan maganin na jawo kansa a kirji amma ba shi yake rufin duk macen da kirjinta akwai kansa ba kar kice tana wannan shaye shayen me ban faɗi haka ba yanzu kai tsaye tunda mun gabatar da wannan matsayin shimfiɗa yanzu mun cewa muna da goyen baya a musulunci ba da gangan za mu yi wannan maganan ba ko wani abu na daban yanzu za mu shiga magana kai tsaye akan abin da yake kirjin mace da farko yake yar uwa mace ki sani cewa malaman musulunci sun yi bayanin cewa kirjinkin nan na da muhimmanci sosai na da taka rawa sosai wajen baki matsayi na sa a jikinki ki san cewa ke karan kanki mace ce domin mace in kirjinta bai taso ba bayan shekarun da yake ya taso yayi to ita kanta ba ta jin karfin gwiwa a jikinta ko da taron mata aka je suna tattaunawa tsakanin su tana fahimtar kanta a matsayin magaskanciya ne ko da tana da kuɗi ko tana da kyau ko tana da haske don me don kirjinta bai taso irin nasu ba don haka ji take ji ma a ranta ko ba a gaya mata ba cewa ni ba haɗaɗɗiya bace saboda wannan matsalan wannan yasa suke shige shige ganin cewa ya za a gyara wannan kirji bayan nan kuma yanzu ba a aure da wuri kamar da yawanci matan da ake aurar da su a shekarun baya ana kai su gidan miji ne da kirjin su yana tsaye ba sai ya kwanta ba amma wannan karon saboda yanayin rayuwa da yanayin halin da muka samu kanmu a ciki a ce sai an yi aji shi da ne sai an yi jarabawan kaza wani ma sai an yi jami'a wani sai an yi kaza to irin wannan sai an yi kaza sai an yi kazan sai ya jawo ba ya aure da wuri ba kafin a kai mata abubuwan sun riga da sun sunkuya to wannan kuma akwai munafurci saboda akwai rigan nono na zamani naji wasu malamai suna cewa akwai mai sifirin ko haka ne ja suke faɗa to akwai na zamani mai tayar da nono wani tun da ya ganta ko yake maganar hira shi dai in ya hangi kirjin yana ganin shi ne da alamun cewa nonon ta basu kwanta ba ashe jone jone ne ashe ciko ne aka yi bai sani ba sai ran da aka yi amarya kuma abu ya bayyana sai kiga ana samu rikici domin ta tube kaya sai ga abun ba yanda yake tsammanin ba don haka ya samu matsala don haka ya zama mafiya yawa ma in an tashi yin aure ne aka fi kulawa da gyaran wannan kirjin cewa an sanya aure na saura wata ko sati ko ma bazaura ce zan yi aure kwanan nan ina da bukatan da amarcin da ake faɗa to na tafi lokacin amarci kirjin na nan fes me yasa fiskan kuma sai kun mishi kwalliya na musamman me yasa kitso ma na ranan biki daban ne me yasa lalle da zane zane da kuke a hannu na ranan biki daban ne to shikenan abun riya ne zaki yi zane ne makawaye su gani zaki kwalliya ma fiskan ne a gidan biki a gani to shi angon me zai gani kirjinki to in ya ga kirjin sai ya ga abu kamar slippers kin ga abu bai yi ba babu bai yi ba maganar gaskiya ne ba zai ce an gwani amarya amarya kuma ya auri budurwa kuma an kai ta ya ga slippers a wuya ba zai yiwu ba wannan ba daidai ba ne shi yasa mun riga Allah ya ji kanshi Mamur Awal Albani Zaria da yake wa'azi wa mata a wannan kadiyan yace abun mamaki sai a ga nono an mai da shi kaman gugar roba haka ya fada ba ne yace ta wuya za a jawo ana ba ma yaro yayi fada mata yace ba daidai ba ne ku je ku nemi karatun shi sanin battar ina jin darasi na 48 ne wannan magana yayi magana mai fadi mai tsawo akan kulawa da kirjin mace don haka ba daidai bane ki walakanta kanki ki bar kirjinki ya zama hakan nan wannan yasa zamu tattauna akan wannan cikin kayan aiki da muka taro wani wuya gani a gaban mu zamu fadi wasu mu fadi amfanin su wasu kuma sai mu jinkirta sai a makaranta za a ji amfanin su saboda sallar azhar a masallacin da wuri ake yi kar ya zama mun shiga lokacin akwai abubuwan gari ga suna a gaban malam akwai garin aya akwai garin ƴaƴan kabewa akwai garin hulba akwai garin gurjiya haka yin kiran shi ko mai dan taurin na bokin gida gurjiya
akwai garin alkama, akwai garin shinkafan tuwo, akwai garin dabino, akwai garin gyada. Wai wannan nono sai a hankali zai miƙe kenan. Akwai garin gero, akwai garin waken suya, akwai garin riɗi, akwai garin wani ciyawa ko wani ƴaƴa mai suna shamar. Duk da wasu suna ce wai shamar shamar, a larabci ne abin da gani a rubuta shamar, sunan shi ashamar. Duk kowane mun ɗauka mu ce wannan shine kaza. Wannan mayukan da muke tattare da su a nan, akwai zuma, akwai zaitun, akwai ma'urwardi, akwai man albasa, akwai man simsim, akwai man lauz, akwai man hulba, akwai man kwakwa, akwai man habba, akwai man alhamir. Ba ku san shi, kun san shi amma ba ku san shi a larabci. Mun zo kai alhamir, me aka rubuta nan? Akwai man kabidul hut, man hantan kifi, amma anan za mu haɗa ga kayan suyan mu insha Allah ta'ala, yanda ake haɗa ga kifayen mu a cikin cin suna motsi na yan wato za mu zo. Wato akwai ta kenan, yanzu bari mu karanta kaɗan kafin mu zo wannan batun mai da kaza kaza da yake haɗa kaza da kaza. Malam ya ce a'shabun tabi'iyya, kayan gona, kayan marmari ko itace ko wasu kayan hatsi wanda na yau da gobe ne ba yakin kashe kuɗinki ba, ndai ana samu a garin ku kuɗi kaɗan zai iya miki. Wa akalat, da wasu abincin da ake ci na samun lafiya. Tusa'idu ala takbiri manaziki al-unuthiyya, wanda suke taimaka wajen sa girman. Sai an buɗa ga wani abu kamar an san mu ka kai bai sai malaci, to za a gaya miki abubuwa cikin sauki wanda za ki amfani da su ya zama kirjinki nan ya yi kama da girmanki. Don haka kaurin shi daidai girmanki, kuma kaurin shi na alaƙa da shekaru. A shekarunki bai kamata a ce sun yi ƙasa ba, to maza yanzu a miƙar da su. Amma akwai shekaruwa. Ice na farko wannan da kyakken shi ne yana samuwa aboci. Akwai wasu abubuwa na ƙara ko gyaran nonon da ba su samuwa aboci, to ban damu da su ba, saboda in na faɗa ma ba za ki iya nemowa ba, za a baki wahala. Wannan na samuwa aboci, wannan na taimakawa wajen girman wannan abin da yake kirjinki. Sunan shi ma almaza jayid. Sai dai akwai matakan da ake bi in ana so ya gyara kirji ne. Shafa shi ake a kirjin ba ci ba, za ki ci daga baya. Amma ni yanzu abin da nake fara, wannan shafa shi ake yi. Shi kuma wannan in ana so nono ya kumbura a sati ɗaya ko sati biyu ya cika waje, to sai an haɗa da man hantan kifi. Yanzu za mu yi man a gani. Shi kuma wannan ɗin sai an soya shi. In kika sha haka kaɗai zai ƙara miki girma ne, amma ba zai ƙara miki girman abin da yake ƙirjinki ba. Amma idan aka soya wannan, kalan shi ya fara komawa kalan mai suna a so mana suga ko naira 50. Ba mu zo da suga nan, ba za a yi wani abu. Kalan shi ya koma irin kalan hulba. To anan sai a cire, sannan sai a zo a haɗa abin da zan haɗa, sai a yi amfani da shi. Ba na san muku na ba wannan, saboda wanda suka yi latti kar su samu. Maza baran faɗa, ina irin siraran nan da suke zo su ƙoshi suka waje, wallahi ina son gani hakan nan. To akwai wasu abubuwa da in an haɗa da wannan ashamar ɗin, suna cikin wanda suke taka rawa wajen mace ta cika waje ta yi ƙiba, duk kuma tun da ya cika kamar buredi. Idan an samo ƴaƴan yansun, ƴaƴan me, aka samo garin da keke na kirfa, aka samo garin na ana, aka samo wannan shamar, yawansu ya zama iri ɗaya. Yawansu ya zama me? Farko yan mene, na biyu kirme, na uku na ame, na huɗu mene. To in kika same su su huɗu aka daka, ana ji garin ya zama iri ɗaya. In gongomi ne duka gongomaye, in mudu ne duka mudu, sai ki haɗa waje ɗaya ki gauraya. In kin haɗa wannan kaɗai kin gauraya,
sai ya zama kafin ki ci abinci da minti 30 zaki dauki cokali daya ki zuba sai a zuwa zuba ruwan zafi a gauraya in hali ya sa akwai zuma a san babu ai hakuri to sai ki sha in kin sha hai bayan minti 30 ki ci abinci malaman musulunci suka ce kwana 30 kadai ya isa amarya za ta ciko dokan kin sa an sa ranar auren yarki gata nan irin su haka a bushe ba irin kaman kosassu hakan nan ba to maza a nemi wannan guda hudun a hada gu daya duk abinci kafin ta ci da minti 30 shikenan kin huta yake kuma to haka haka idan kuma na nonon da zan bayar yanzu inda ake hadawa ne idan an hada to na shafawan a shafa sau uku a sati domin in kin shafa mata kullun a sati karshe kirjin zai jata kuma za ta sunkuya zai ciko da yawa don haka sau uku za a shafa yanzu kai tsaye mu fara da wannan ina sarkin suya ne kuna muna kayan suya yanzu wannan muna so kalan shi ya canja a sa shi a wuta kalan shi ya canja a suga sai mun zo na wannan abun ne a kadan dai duka suna da kudin biya wannan abun ne yawa aina milaka ina cokali yayi haka masu mu wannan ashamar yawa yawa gore akai gore shi yawa haka ake zai kone kalan shi ya canja yanzu me muke yi soya me muke soyawa agwagwa ashamar yawa muna jayyide anjan muna so kalan shi ya canja ina container da zamu aje shin ya canja ina da bidiyon yanda ake yin suyan yan aji za mu iya ba su daga baya yan makaranta ma ba yau kansu tare na hanya yawa mu je dai yanzu suna suyan nan ana wani bayani a katta mai wuce daga cikin abubuwan da ake yi ana amfani da hulba ana amfani da me hulba malam yace banka a rage fankan saboda gasa abu wutan na wasa min al'ashabi al-ma'rufa fi ziyarati hajim al-sadi na daga cikin abubuwan da ake amfani wajen ga ƙara girman kirje zama ya cika waje bayan an jone da wani soso ba yace amfani da hulba kuma amfani da hulba na taimaka wajen ƙara miki zango a shekarun aihuwa watan da baki amfani da hulba haka in a shekara 40 zaki daina aihuwa to wannan zaki kai shekara 50 kina aihuwa ana nufin zai ƙara miki kuskuriman bodinki ki samu ƙarfi ya samu ɗan dogon lokaci to don haka shi ma za mu haɗa da shi yana kai ko? To in ya fara ƙonewa sai ki sha mishi man zaitun buɗe mana na hannunka malam wannan man gyaɗa? Ai man mene? To jayyid kada damu wannan ƙanshin da yake ai yana da ƙanshi ai kori ne ai kai ya gashi ko za ka yi daga cikin abubuwan da ake gyaran kirji da shi akwai man zaitun daga cikin tasirin da yake bayarwa sai ya diga kai sai ya kalan ya ƙara canjawa ana so ya zama kalan ina hulba anan gashi anan buɗe wannan suka ci a littafin sai kalan shi ya fara koma kalan wannan saura kaɗan ko? Saura kaɗan ko kalla ko? To ƙara kaɗan yawwa gashi ya fara shi wannan man zaitun bayan gyara miki kirjin da zai yi zai taimaka wajen matsalolin cututtuka da ake samu na kirjin ya zama ya maganin shi in tam ɗin ya rage ya yi nisa za a gaya muku jijiyoyi nono suka rike kirjin gaba ɗaya sa'annan da sunan abubuwan da suke jikin nonon gabaki ɗaya tun da kan wannan kullun da jinjiri yake sha da wanda yake bayar shi da akwai wasu sala-sala inda za a feɗe ki a tsaga sala-sala ma guda nawa ne duk sun faɗa ba ya wuce guda a mahimmin zo ya soyu to ɗiga mishi wannan kaɗan a kai yawwa sarkin soya sa cokali ɗaya yawwa yau su malam ƙirji ne ake gyara ko muje yawwa haka ake yi muje dai haka ake so ba kun gani ba fa yayi ruwa ba fa kun gani da haka ba su ake ruwa ba yanzu juye shi anan can eh to juye a can
yanzu mun samu soyayyen almaza ashamar to har yanzu ne muna so mu hada wani mai ne sunan shi ma'ume kabidul hut yawa murfin zai to ya ka ba karan juma ko yanzu mun samu wannan yanzu sai mu dauko ko kafin wuce na da yawa daga cikin hadin da ake akwai alhamir almaza me alhamiru da hausa ha babban akwai dugo haka alhamir ba ku san shi ba wallahi kun san shi alhamir to no da ku biya fasara addu'a to shikenan alhamir yis ba ku na kumbura cincin ba yau kirjin za ku kumbura shi wannan alhamir yis yis da kika sani fa shine ake hada a sa suga kadan kun ga inda na zuba shi shi ma da soya shi dage an ce ma'ul hamir da ma'u zaitul hamir da zaitu kabidul hut suna tasiri sosai wajen girmama abin da yake kirji gauraya shi in an gauraya za a hada shi akan nan ne fara shi ma almaza da larabci alhamir shine yis yau ba cincin da hura ba ya ga su kara mu gani buril mu'akhiri wanda yake hada wanda ake da yis din nan in an sa mishi man kadai ko gaba da baya ne ai an san baya ko to ba san da sani yawa kalan ya kara canjawa to sai a diga mishi man wannan zaitun din aina a zaitun tukun ba mu zo hulban ba yawa ba shi yasa chocolate din a to ga rijalu suna yayi yawwa mu je mai soya kin ga kin huta abinkin koma gida to yayi zuba shi a can yanzu mun hada da shamar da me da alhamir gu daya ko ya rage wuta yanzu wutanki ya kasa sosai lullun ba wuta da yawa ba a juya kwalba guda na wannan man a ciki zaitun din duka kwalban zaka juye duka wutan kadan ba mai yawa ba eh zai kunna kadan ba mai yawa ba sai a zuba duka wannan guda biyun akai zuba duka biyun duka zuwin ga gauraya zuba duka biyu yawa gauraya shi minti kada ba ta fasa ba kadan ne yake kawai wa alaikum salama ne na'am na'am a wani yan ajin mu ne yan aji ai duniya na ba su koyi a sunkuye ne haka yan aji na mu ga musu chocolate kaza da gram nawa ne in ba haka ba za su aji bai yawwa bar shi haka ana burin shi kai minti 10 amma za mu juye saboda mu je na gaba yan juye shi anan dukan shi yawwa sai kun koya mishi ba yawwa usa so ya koma girki to bari mu aje shi anan sai an juma aje wanda gefe yanzu wannan in yayi sanyi kika tace da abin da ake tacewa sunan man ya canja daga sunan shi man gida ya koma man me ya yanzu in na ebo zoko na ebo ruwa na ebo suga na yi abin da kuke na gauraya sunan shi mai anjuma da ce mishi suna yanzu sunan wannan ma'ul hamir laysa bi ma'i laysa bi zaiti zamzam au maza azaitun innama huwa zaitu maza zaitul hamir haza dun ba yake samu a kasuwa ba yasa ne miki amma kin ga wannan ana samu a kasuwa yake je ki saya amma wannan zaki zagaya babu a bani zaitul hamir ce ban tabu ma ji ba to ai na iya maka huta sai ki hada kayan ki yanzu zamu hada man mene kabidul hut dauko kifin nan dauko bokitin da ransa kai da ciro ciro dai ai mu gani kan da ka kama
kai ba ka yanka ba shi a bara zo da ba mu ji azu ai kana sauri ne eh sake shi malan zai kwace ba damuwa ba damuwa eh sake yawa haka ke so ai alamu an tabbatar ya da rai kenan ba da eh san tsin ne inda hali ki da kifin gida ba kifin kanti ba kamar yanda magungunan da ake yi da kaza ai kazan gida ne yafi akan kazan ko kazan agiri na dauri wani naku ya kare ba ku ta so kazan turawa ba don haka zaki wannan ki nemi kifin gida daga cikin abin da ake so kirjin nan yayi ana so yayi me santsi har yafi me wannan kifin a bata gane ba sannan idan ya cika waje ana so an danna ya lankwashe ba he santsi ba daga cikin dalilan su da suka ce man da aka hada da hantan wannan kifi ake yi domin nonon ya zama yayi kun ji haka ba ana danna ko ya wuce ciki ba ya zama ko yayi laushi ya samu santsi hantan da yake jikin mutum shi yake daukan dawainiyan taci abubuwan da muke ci ko muke sha to sai ya zama sakon da yake bayarwa yana bayarwa da duk abin da yake wajen jikin mu kifi da yake da wannan santsin da kaurin na alaka da abin da Allah ya sanya mishi a halittan shi a cikin hantan shi shi yake bashi dama in ya ci abin da ya ci ko ya sha abin da ya sha su gina jikin su haifar mishi da wannan santsi da wannan kuma kaurin a ji shi haka ba lokolobo ba don haka yanzu yanka shi mu cire hantan ina masu yana wai ake yanka ga masu yan ba shi yanka wannan kamar na tsoro tsoro haka rike ba nan ba karka yi garaje ba shi yi hantan ko za a cire yawa a ciro farko suna dan buge kan ne haka an tarbada ne ba shi ba ta haka idan rike ka kai shi lahira sarka dan ya su ma hanta nake nema hanta kawai nake nema yawa kaje wa shi ya faɗa a missionary wani menene abinci yan aljanna in sun shiga wanda za a fara basu hantan kifi a da ku san hantan kifi ba wasa ba ne amma kifi aljanna ba irin wannan ba ne karki ce to ne hantan kifin ɗaci ma yake mun a wancan ba irin wannan ba ne sunansu ne ɗaya yawwa yawwa ya ka gani kaga wannan shine hantan gashi nan yawwa cire abu mai ɗacin nan sa agun kwanon anan kwanon wuya so eh sa shi a dare aka ciro eh sai sa wani a dauko dai kifin yawa eh biyu za a yi da mu ci wai karatun mu kuna yin ɗayan an gama sai a gaya mu daga cikin abin da ake amfani da shi wajen gyaran kirji akwai waken suya food wa halibu suya sai ce ya hata wuyani ala protein al estrogen هذا الأخير المسؤول عن زيادة حجم الثدي yace wannan na karshe yanin waken suya yace na cikin abin da ma yake taka rawa wajen ƙara girman kirji ko cika kirji daga cikin abin da ake nema a yi amfani da shi akwai zaitun law zaitu maza ka annahu huna ko tana rubutun yake waya ganshi eh gashi nan wannan man me aka rubuta nan zaitu laus hulun ko ba mai dacin ba kenan wannan man huwa min afdali ziyud bari ku ji me yace huwa maza min afdali ziyud allati idha stuhdimat ha bistimrarin in dai bakin yanke ba kullun kina shafawa domin ana shafawa ne ana murzawa an jima za a faɗi inda ake shafa ko murzawa kina shafa wannan mai din bistimrarin ayi a ci gaba tuzidu min hajmi sadiki
zai kara miki girman abin da yake kirjinkin nan bi tsarikatan tabi'iya hanya mai kyau watan ba hanyar ba cuta ba cutarwa don haka karba ta yayi to sai inda wannan daga cikin abin da yake taimaka wajen girman kirjin sadri ladal inas domin ba yawa da ake yi shine nono yake zama ba ni zan ban kare ba zan ga miki na litafi yawa na ta zara ido ai cewa bayan kin sa misali yayi an ce kin haka ko sai kin haka ko kin haka to shine abin da ya zauna yanda ake so ya dan tabu kadan to sai a juye mishi wannan kwalba gudan duka akai bude bude duka akai ba ku tsatsaga shi ba ustaz yawa tsaga shi shine zai shige shi yanda ya kamata na'am daga ciki har yanzu akwai simsim me simsim da Hausa wake ai ridi to ridi shi ma duk mun tando shi anan na da tasiri a jiwon duka akai na da tasirin gaske wajen habbaka abin da yake kirji sai yace to dhammu buzuru simsim wazinatihi ala kushur wa huwa murakkabun mawjudun fi nabatati allati laha khasa'isul estrogen asalin abin da ake nema kirjin kin akwai abin da yake na estrogen to shine yake taimaka wajen habaka nono ya zama girma ya cika waje shi yasa wannan shamar a shama da muka yi amfani da shi har dazu muka ce na taimaka wajen hada na sa mutun ya girma ko ya cika waje ana ba da shawaran cewa mai cikin da cikin ta ya girma kar ta yi amfani da wannan saboda in kina da cikin da dan ya fara girma in kina amfani da wannan to dan zai zama katon da ba za ki yi aifan shi ba sai an tsaga ki don ki san da gaske wannan na aiki wajen kumbura mutum don haka ta nono in za ki kumbura in akwai ciki a jikinki to kar ki sa wannan a abin da za a hadan domin sa wannan wa abin da zai hadan zai iya jawowa dan ya zama yayin da ba za ki yi aihuwan shi ba sai a lura da wannan yana kai ko amma bai tsagu mun sosai ba to sai mun dawo mala yace qabla an nudha lakum aw lakunna wasafat takbir al-thadi kafin mu hada muku ku ga yanda ake hada kayan girman kirji labudda min tanwihi bi anna marahil numu'i sadri tataghayyaru khilal marahil al-umr ya kamata mace ta san cewa fa matakan da kirjinta yake bi ya girma na bin matakai ne daban-daban fa fi sinni sabi'ati aw thamina za a yi saukewa haka sai a rufe shi sauke ko an kashe wutar sai a rufe a rufe koban a nemi abu a rufe shi haka daga shekaru 7 zuwa shekaru 8 na yarinya yabda'u hajmun sadifin numu a lokacin kirjinta yake fara tohowa at-tadriji a hankali hatta al-wusulu ila sinil buluq a lokacin da wannan yarinyar za ta balaga daga ta balaga fayabda'u al-hamlatu wal-mantiqatu al-muhitatu biha bin numu daidai kan shatin nonon da ke wayan shatin shiga baki daya sai zama ya fara girma yana cika waje litazhara bi shakalin wadi domin ta bayyana a fili cewa wannan mace ce gashin ta bayyana a fili wa kullama taqaddama al-um duk lokacin da shekarun mace ya wuce wannan bayan lokacin balaga faqad thadiyu sai nono ya rasa tamasikuhu riƙewan shi an gane me yake nufi yace yarinya tana yar karama shekara 6 zuwa 7 nono yake fara tohowa ya alama daga ran da ta balaga aka ce yanzu balaganta to da bakin tsinin bakin da jinjiri yake sha da kewayen zai ciko ga baki daya to yana gama ciko wannan a daidai lokacin yana da tauri shi yasa ko ma tsaye aka yi zafi da ta ji tauri yake da shi yace daga lokacin kuma sai nono ya fara baya bare koma taurin shi irin na da ba sai dai kina amfani da wa'annan abubuwan da zai fada shi zai miki mantenin ya rike taurin ko ya tsayar da shi amma in ba haka ba duk da baranki to ruba zai tai baya zai tai khususan ma al-mururi bi fataratid dawriya ash-shahriya yace musamman ma
abinda yake faruwa na jinin al'ada da ake wata wata to shi mana tasiri wajen illa manono domin daga cikin abinda yake sa nono ya girma ana so a bude hanyoyin jijiyoyin da suke kawo mishi jini ya zama jini na gudana ko ina to idan ya zama kuma jininki da yake jikinki baya gudana ko ina kirji ana mishi rowa baya samu abincin jini isasshe to bayan da zai ya girma ai ko gonan da ake na rani in aka zo aka tsatsaga hanyar da ruwa yake bi in akwai bangaren da bai samu ruwa za ku ga amfanin gun ya bushe akwai amfanin gun yayi baya duk me bai samu ruwa kamar sauran ba to kamar yadda amfanin gona yake yankonewa in ya rasa ruwa haka nono yake koma da baya takure in ya rasa samun jini isasshe da zai gudana a wannan tsakanin sai ya ce الأوامر المهمة التي يعتمد على أساسها حجم الثدي الطبيعي تتمثل في جينات الوراثية. تكون جونا أبو باسني بع. يتش أبو ما في مهمنشي. نجر من نونو ماشي. ينا علاقة جونا تايم ناتا. إيه. أكو نونو ندوقون هول بند كسام جانا أتاكوري. سوينا علاقة تاعا دوها كنن دك جينين تا كومتشين إياه ينتا. Don haka kai mai bada magani ko shawara cewa ga abin da za a yi nono ya girma to wani lokaci in ya kai wani tsayi ko wani kauri a bar shi a haka kar a takura a ce sai ya kumbura kamar bulbulu ko na makamancin haka ba mamaki layin gidansu tun daga kakarinta su irin wannan nonon suke da shi ba wanda yake cika waje ba don haka yace lalle sai an lura da wannan sai yace wasu fatun ga wani an kifa man ko an rufe shi babu to mukaddara an rube ko at takadir eh yayi roban kare ya kone yace tatanawuli almukammilat alghizaiya allati tu'azzizu numu sadi ta ta istisharat atabib ki dinga cin abinci wanda suke kara miki girma amma ki amfani da shawaran da likita zai baki domin in kina da wani ciwon da cin wani abun zai illa za a ce ban da shi kamar yanda yanzu muka ce mai ciki kar ta yi amfani da wannan da yasa dan ya kumburin da ba za ta yi aihuwan shi ba iltizam bi masajis sadi yawmiyan nono nan koda baki aure ban da ana bukata ya cika gashi lokaci ya nisa ya riga da ya kwanta tunda kuma ba a samu wanda zai dinga shafa shi ba to ke da karan kanki amma ba za ki shafa na matsayin na sha'awa ko tunanin wani abu ba ba a so lokacin da yake shafa nonon ki a matsayin magani tunanin wani fikira ya kawo miki in an yi haka da ya saba wa Allah za a ketar iyaka tunanin da zai zo ranki cewa magani nake yi domin ko lokacin da kike je kike tsarki ai kina tunanin tsarki kike jin haka wani sha'awa baya zuwa kai ma da kaje kike fitsari za ka yi alola yayin da kike tsarki ka kama wani abu ai ba wani sha'awa da yake zuwa a ranka ka san tsarki kake yi amma wanda ya buya daki ya kama ko ya sa sabulu yanzu shi ya san me yake yi ketar iyaka ne to ke ma yayin shafa abinda zaki shafa kada ki da yake tunanin wani abu na sha'awa a kina jinya ne kina magani daga kuma shedan ya shigo muke tunanin sha'awa la kamar ana shafa to yake ki fasa eh shine wai ma yanzu gan na kan shedani nazgun fasa yake ta uzubillah ni ba haka bane ne iska ne yake ta uzubillah eh duk shedan in ya samu je yana taka rawa sani yanzu magani nake shafa ba tsiya nake yi ba shike yake cika shafawa mallai ci to yan dinga shafa shi aisa yatin mutadalik yanda zaki dinga shafa ana danne shi haka ba ko shafa kaman shafa ba ana matsiya haka domin man da ke amfani shi zama yana shiga cikin abin da yake karkashin fata yace bi taharikin da'iriya ran abu zaki dinga yi ba ki kama sama ko kasa ba ran abu din shi in dai shafa nono na magani ne yace ran abu ake shafawa to ana danna maganin to shine zai shiga yayi aiki yace hafifa amma ba da zafi ba hankali fa bakin oyoyo zafi a hankali ba jin ciwo ba yake ai a hankali yace haka da zaki zai taimaka li ziyadati tarwihi ad-damawiyya kin ba da dama jini ya circulate duk wani jijiyoyin da yake jikin wannan kirjin ya zama ya gudana yanda ya kamata sai zama maganin da aka sha ko aka shafa yayi amfani daga cikin abin da zai taimaka shi ma yace mumarisa ba'd at-tamarin wani exercise wanda mun ci za mu fada wannan sai an zo karshe don haka yanzu sai mu hada wanda za a hada na shafawan domin yace tabahasul arus yawanci amaye suna bincike suna nema
an wasafati takabbir sadi ya da inonon sai girma za a je biki akai amarya da kirji a kwance ya za a yi cika koda sati biyu dai ya za a yi cika bi sur'atin da gaggawa min azqabla zifabi ka bi daura aure aje angwanci wa huwa ma yumkinu tajribatu bi wasafati allati min alhalatati at-tabi'iyya kattali yace to in an sanya auren ki lokaci yayi kusa kina neman kirjin ne ya shiga to lalle ga wani lissafi da za a baki wani hadadai cikin kankanin lokaci kirjin zai cika sai aje a marci ash-shamar a nemo ash-shamar din mun fada da zo wa zaitu kabidil hut shi ma gashi nan muna da shi me zai yi da shi yace to ki amfani shi li takabirin sadidin kirjin ne ya cika me yasa kace ne amfani da shamar cikin abin da yake sa nono ya ciko sai yace ta tawi buzurus samar ala murakkibati plefotron da larabci ke maza suke faɗa turanci ba allati tuzidu min almustawal hormonal estrogen ita wannan yar ice ashamar tana dauke da abin da yake habbaka abin da yake ƙara girman jiki don haka abin da nonon ke yake nema ya ƙara girma ana samun shi a cikin ƴaƴan wannan abun in an daka shi ko ayi amfani da shi sai yace wato azizni mu an sijati sadi wani saka saka domin akwai wani sala sala a ciki wanda kowanne tsakanin shi akwai leda wanda yake kirjin mace ko nono ɗaya na dauke da guda 15 ne zuwa 20 yace to shi wannan dan yace mai suna ashamar mazdumil aka min zaitu kabidil hut yanzu a bamu cokali daya na man hantin kifi da kuma cokali biyu na garin shamar abun sun ya wannan ya kasa a wannan babban eh wannan eh yanzu duk da zai fadi ba mu cokali daya ansa to shamar din wanda aka sa dazun din ya ce wa tashinil mazid ala nari hatta tatahawwala bizuru shamar ila launil ahmar ina shamar ko ga sa dazu farkon nan na farkon ne ka sami shi bai yawa to a ai an yi dazu yanzu sunan man ina na sinsin da kuka yi na mai an hada nan sunan wannan mai me wannan man gida me sunan shi zaitul hamir wannan tsakin da yake ciki kuma menene sunan shi ashamar yace to na ebo tsakin ya kaddara in kin ware gubiyu ne ga tsakin ga kaza a gefe shi kuma cokali nawa eh cokali biyu daya biyu to ina sai me yace a sa ina man kifin kunnan shi cokali daya wannan ka sa cokali daya ina garin hulba shine alaidan nan ma bare wai bude dauko wannan yawa sashi chocolate daya hkke ha ba sai girma ne a cika chocolate mana a cika waje shi ma yawa to goriya mana ana kallo ko yawa gauriya gauriya to bayan ya gauraya shi haka sai kike je bayan gida ko ɗakin ki inda dake abun a samu ruwan dumi a wanke nono in an wanke sai a ibi wannan garin haka in an iba sai a shafa da iriya ko ina ma nonon dama da hagu kai ana asaran shi ya hakuri za a yi haka zaki dama da hagu idan kin haka dama da hagu za a bar shi ya minti 30 a kirjin in yi minti 30 sai ki dauko budo wannan wannan ruwan ba ordinary ruwa ba ma'u ma menene aka ce sai ki dauko ma'ul wardi bayan wannan ya yi minti 30 a jiki sai ki sa a hannunki sai ki sake bin kan nonon da shi haka sai a sake barin shi
akalla yayi minti 10. Bayan yayi minti 10, to sai a dauko ruwan dumi na normal. Ruwan menene? Ruwan dumi na normal. To shi zaki shafa, da shi zaki wanke. Kada ki wanke kirjin da ruwan sanyi. Ruwan dumi da ba a sa mishi komai ba. Farko wannan kwabe-kwaben maganin alherin da aka yi aka shafa. Bayan shafa aka biyo shi da ruwan albarka gashi nan ko? Bayan nan kuma yanzu ana bukata a wanke daman wannan da daddare ake yin shi za a kwanta. Yanzu zaki wanke kirjin, sai ki wanke da ruwan dumi na normal ruwan dumi. Ba ruwan wani a nan kusa? Sai yabo. To in an wanke, to wa'innan mayukan duka da ki hada su gu daya. In kin hada sai a shafa a kirjin. Yanzu yanda za a yi, ina hulba, sun san hulba shine hulba. Kai mu zo hada na sha. Wannan. To mu yi amfani da container, ina roban nan? Wannan fa na shafawa ne akwai na sha. Ah, ke ba kina so ki cika waje ba? E jiye shi duka. Ah, ke abun wasa ne. Wani mai magani ya ce mu, wai ta zo gun shi. Mallam Allah an sa aure na ne kaza kaza me, wai kirji ne. To nawa ne wayan tsara naira 500. 500 fa. Naira 500. Na'am. Ya wannan zamu sai mun zo hada shi, yanzu kwalban ne muke so mu yi amfani da shi. A wanke zamu hada mamu a nan ne. A wanke wannan. Eh. Mi sorry saboda lokacin sallan ba. 500 ne, ta 500. Ai, 500. To Allah kyauta. Yawwa, an kawo wannan ko? Eh, kawo shi zamu zo. Eh, aje shi a kasa, bari mu zo mu gani. Yanzu fara bude mana saboda lokaci, ustaz. A taya shi. Saboda ta eh a wannan, ko ya bude min group daya. Kai bude daya, kai ma dauki daya nan. Yanda a ba shi duka daya group daya mun ga fadan suna. Daya. Wato tunan. Gashi bude wannan. Sun ku ya kara dauki hoton ki. Kai ba samu bane? Eh malam bude mana wannan. Ko ya bude group daya. Muna so ana zuba ana fadan me aka zuba ne. Eh kai ba an baka aiko? Wannan eh haka ga su guda uku. Wa ya gama nashi sai ya kawo. Yawwa, ah, sai kin hada gode ai. Ai hadin mutum uku ne anan. Shi yasa yanzu wannan kwalban mai sunan shi, me da sunan? Man kwakwa gashi nan kwalabe uku ko? Wannan sai yar baba. Eh. To mun jiye wannan. Wannan mai sunan shi? Simsim. Man me? To man riɗi. Shi ma guda uku. Subhanallah ko? Karkace lashe. Wannan suka ce man me? Man albasa. Shi ma guda uku mu je. Yawwa ka gane. Man me wannan? Sun rubuta. Hulba ne nashi? Na wajenka ne? A ga na hulba ne. Wani wajenka nan? Wannan man na me? Man hulba to jiye. Naka biyu ne ko? Habba ne naka. Suna akwalin suka zausa a ciki ba ko? A nan bokiti da yana tara wa'innan. Ina habban. Wannan man mene? Habba. Na manta ai ba a zubawa da hagu na ai. Da dama ne karke take yi da hagu. Eh wannan man eh wannan sa su koyi haka amma ina zu. Wannan man me? Duba sunan. Laws. Eh. Laws. Yawwa kada yake zuba da hannu haguna dama. Masu wannan ba an tashi su uku ne ya tsaya su raba kayansu. Ba na gado ba ne. An ji. Da zaitun ina sauran zaitun ɗin wancan. Wannan man me ne? K-
kai lalle sun sa a sun caba shi ina ma ni ne in kai gida kai raba ni sun raba da yawa don a rage waje muka ce da farko bayan kin hada wannan man in an wanke kirjin za a shafa haka ko shafa da'iriya ko duka ba gefe hagu ko sama ba run about zaki dinga yi kona zaki dinga kona da run about an na tuna wani malam mun taba yin wani bako daga kauye ne ya zo karatu sai muka rahe mu neme shi mu rasa ra muka ce wai malam wane ina kake zuwa ne sai ce ai yana zuwa gun da ake wasan motoci ne ashe wunti yake zuwa run about ya dauka wasa yake yi da gaskiya sai je wuni fa da yamma sai ya dawo gida in ya je wunti nan ko ya tsaya wai ana wasan motoci to haka ma to wasan motoci da ake run about ne hagun da dama sai a bayan minti 30 sai a sa ma'u menene wardi sa'an nan kuma sai a wanke da wani irin ruwa in za a yi ba akwai motsin da za a yi na extra za mu faɗa yanzu to in za a yi shafa wani wani ba shafa ga na sha za mu haɗa wannan za ki sa ki jiƙa hannun sai a shafa gaba hagun da dama ko daga cikin wannan man kuma akwai wani mai da muka ci har ba yana yi mai sunan shi ba sinsin ba ne zaitul hamir shi ne ce front and back wanda ake hada da yeast nan to har baya in yayi faranti to zai dai dan dago wani shafawa misali ne ai gaskiya ne ai yawa to yanzu wannan gashi ya hadu yau za mu hada na sha amma kafin mu hada na sha duk a cikin dare din ina ne suke da dan imani imani haka ba su bi ta can wanda za su dawo da shi an tashi nan naga kawun su tana da shi ba da ba ni kaya na fa ba an ka can eh su ga wancan a kai musu daya can dun samu a to ai biyu ne ba nan da ba mu kaya mu wannan nan ah ba ga wata yariya ta ci ba su kalla da ke rowa ne to ai can ba su da shi Allah sarki ah ni kuma fa me ka za ya ci kayi ne ko me ah na farko ana kallo abu aiki aiki ne ba ka binki kwanta bayan kin wanke da ruwan dumin nan to kin ga zaki wannan ah shi ga dai ne wannan ne kawai zaki wannan bankarewan gashi kin gani ai ba sai na faɗa ba da ku gwada to bismillah yawa to gwada ustaz kai da ka iya ai ka ga inda yin nan ah bara mu gani ba mu so a ganshi anet sai wanda ya zo makaranta ah bara mu san hotel anet ba yanda zo makaranta zo nan zo inda ake dauka yawa kai kan da ka iya ka ga inda yin nan a kafara da kafa tukun kaga wannan kafan kai haka kai haka wannan ta zama digiri to wannan ta yi tsayi yawa haka haka kalla ka ta yi tsayi kun ga wannan ya lankwasa wannan bai mun ba wannan yawa a kai ba an gani ko har da sunan ta gata nan amma sauran aji muke yi da zai kaga haka wannan kafan haka to sai yayi minti nawa biyar sai ya kai minti 30 haka amma karriri ku kalli littafin karriri hazil harka min sab'ati ila asharati marratin summa qumi bil misl so bakwai zuwa goma za ta yi in ta dawo dawo da kafan 1 ah dawo normal tsayewa 1 to sake 2 muje yawa sai kin so boko zuwa tara duk saboda jijiyoyin na ga akwai su jijiyoyin da suke kai sakon su ake zo a musu alatin cewa an shafa wani abu ana so su miƙar da nono ya tsaya ba ya kwanta ba da yake nan in wannan zai baki wahala ga nau'i na biyu wannan hannun hannun mai wannan dama ya taba kafan dama hannun hagu ya taba in kika yi haka ki lura sai wannan hannun ya taba tafin sai ki jiyo kuma sai wannan yanzu gwada kai ne ka iya mu je yawa wan take an yi daya kenan
to yake dama nawo biyu haka to yayi hekin so bakwai zuwa goma na uku ai suna kallo in kin kwanta a ƙasa fuskanki na kallon ƙasa sai wannan hannunki haka sai zama kin dago jikin amma daga kunkumi ne zai tashi soron na ƙasa eh haka da kunkumi nan nan ba sai an gwada algani bayan kin kwanta kina kallon ƙasa to wannan hannun sai ki miƙar da shi haka amma nan rabin na kwance nan kuma ya taso ki tura kirjin cewa ina so ya miƙe haka daji yin kallon sama ne yanda zai ba dama sosai eh daga ciki ya kare to ku ba ta wannan gama sai na hudu irin kwancin da kike dazu na ƙasa amma an kalla ko an kalle yayin ta dago kafan a ba mu so a gani a waya ai an ce ga wani za a ba ku ai ya kare ai yauwa gashi ta samu na gaba eh na kusa na gaba an gaina ta yi in kin gama wannan sura yaki zo ki bacci to shine wannan na shida idan kin yi haka ai an gaina ta yi farko a ki miƙe wannan ya zama sanda full sannan sai ki haka kada nono ya kada kirjin ya biji ƙasa haka ki sako domin yayin da kika yi hakan nan kika sako shi to nan jijiyan zai tsami kamar an takura shi to tsamin da yi sai ya tsomo mayukan da kika shafa nan ya kai shi ciki kin lura yayin da ya tsami ne kamar an bashi wahala kaza yana yunwa an hana shi jini an hana shi abu kaza to zai nema da karfi sai ya tsamo to haka shine zai jawo duk wannan mayukan bayan yayi sokin nasu ya zama sun shiga cikin inda suke kai sako domin tsaye da nono haka zaki in kin gama kin bacci gari ya waye ga abin da za a fara sha daga ciki mun zuba kulba daya me suna abin da muka zuba kulba to ina masu go ba su nan kasu gauriya eh to bara wannan masumu wannan gero gero ne kika sani na kunu eh yana da tasiri wajen gyara kirji shi gero ninki biyu ne na abin da zaki zuba kulba gungumi ɗaya ne to geron ki gungumi biyu ne don haka wannan za ka ga kwalban iri biyu ne masu wannan ɗaya zuba sai ka sa cokali ko eh to za ka ƙara sa shi eh to cire shi cire shi tsawoni eh dama akwai layi a ciki yanzu sa goriya yanzu ku goriya shi zama abu ɗaya mu ƙara wani wannan mahaza me wannan kin yi kusanci yayi kama da ayama ba aya bane ƴaƴan kabewa ne ƴaƴan kabewa aka daka ƴaƴan menene bayan kin latti kina lokowa eh su juye su goriya shi kun ga shi ma full in gungumi kike lissa ba ga yin ƴaƴan kabewan ke zame gungumi su sa cokali din ya musu sauri ko wannan me dabino dabino rabin abinda ake sawa gari me dabino to su sa eh rabin lissafi yanda kike hada kayan a kina hada na sati ne kina hada na menene wannan waken me ma shi ma yawan shin kamar ɗaya da wancan gero ne muka ninka yawan shi ɗaya da hulbanki waken wa da turai wai soya da hausa kawai soya kawai wannan mai gashi bane kamar fulawa eh ba shi bane amma a me abokin gida din nan abokin gida ne wannan a kina so yayi labulbo ne ba ya zama ya riku haka ba yawwa kina so ai ya riku ne haka gashi yayi laushi gashi kuma na tsaye ya riku ba wai ya saki haka ba
to ga abokin nan wannan me gyada eh dai zaka san yawa dai zaka san sai shinkafan me ne shinkafan yawa ku gore ya sosai ga rime ma rime ma kun ga shi hab ne yawan yanda kike hadawa wannan shine ridi ridi wai wai kai wannan sai yar gata wannan aya wannan mene to wannan al mema al alkama shikenan yanzu mai an da shani a an za shani to kawo shakan an tashi kwa gauriya mi lissafi mutum a tashi ko to wannan in ya hadu ya gauri ya zama daidai kina da option ko ki kunu yanda ake kunun kamu da shi kina sa kina sha sau uku a rana ko kuma ki zobo da shi yanda ake zobo kina sa kina sha sau uku a rana amma kar ki sa mishi suga sai dai ki sha mishi zuma in kina so aikin shi yayi karfi saboda suga na cikin abin da yake ba ma hantar mutum wahala wajen tacewa to idan kin sa sugan ba laifi kika yi ba kafin ya tace wannan abin da kika sha har ya san mamman nono nashi wanda zai amfani wajen girman shi to abun har ya rube yake zubar a ban gida ko ta hanyar mutsaye ko ta hanyar ban gida don haka sanya mishi suga na yau da gobe na hana shi tasiri in zai miki tasiri fasantiyar 100 ne to kafin ya gama 20 kuma aikin shi ya gagara shi hanta bai gama tacewa ba shi ko ban gida na neman tsotsuwa bin cewa tun jiya fita ci wannan abincin ya kamata a kai shi waje don haka ya zama sakon da zai miki aikin da ya kamata ba don haka in an ebo kunu ne ko zobo aka yi za a dinga sa mishi wannan ne zuma da asa akalla cokali daya in kuma akwai hannu za a iya karawa shi zuma nan bai zama over a takaice kenan in ba sa ba yayi eh ko ba sa zuma ba yayi Allah sa wannan din ya samu wannan kawai su bani in kai gida gaskiya a soke kasa modali ta yi mutum ya dasu ce ko a abin da ya dan rage wasu kayan da an gama su kafa su fara kaiwa sama ba mu so lokacin masallaci ya zama an kasa mu dawo mu kan tonawa littafi kafin ya zo har wannan babban duk abin da zai iya tafiya sama su a fara rage aiki daga cikin abin da muka yi amfani da shi mun yi amfani da zaitulos ko zimala ce ya uddu zaitulos alhulwu min aziyuti almugbiya liljildi haisu yusa'idu fi ta'azizi mururatil jiddi wa takabirin sadi cewa dalilin da ya sa muka ce hada da wannan mai din gaskiya da tasirin gaske wajen ƙara ƙarfin fatan jikinki ma kina shafawa zai yi ƙarfi sannan na ƙara girma abin da yake ƙirjinki yumkinuki istihdamuhu abara tadliki saddi bi zaiti laws alhulwu bi lutfin limuddati 10 daqa'iq yawmiyan don haka zaki shafa wannan mai din so 10 ko mun ce shafawa na jinya ba shafawa na sha'awa ba wannan musulunci ya hana mi amfani da zaitun zaitun ya tawi zaitun zaitun ala al-adid min al-anasir al-mughziya wal-mudadda
zaitun na dauke da abuwa da dama na wajen abincin da ake ci haɓaka girman jikinka da kuma maganin matsaloli da yake faruwa a jikin mutum don haka aka take amfani da shi sai yace wallati tusaidu fi tarbitil jildi amfani da zaitun da yake mu hada ki da shi yana taimako wajen daure fata wajen daure nono nono ya zama ya dan taisan bai soko ba me zai tsuke wannan igiyan fatan da ya rike jikin nono ya dai sama yace shi yasa mu take sa zaitun shi ya dinga tsuke shi ya mai da shi sama wali takbiris sadi bi sur'a kuma shi ma taimakawa cikin lokaci kadan wannan kirje ya girme zuma ya cika waje yusahdamu zaitu zaitun bi shaklin mubashar ala sadi ma tadliki li mudda 10 daqiqa daqai shi ma shafa shi ake duk dai na cikin nan yau duk mu hada miki abin da suka fada ne zaitu kaza sai zama wannan ya zama wannan zaitu nono kenan kai a komai to ya hado yanzu ya zama zaitu sadi kenan eh zaitu sadi li tadliki sadi amma da zai da shi kenan don haka wannan ba man gida bane mun hada da zaitu habba me dalilin mu sai yace ya tamayyaz zaitu habba habbatul baraka zaitu habbatul baraka bi ginahu bil adid min al anasir al ghizaiya wallati tahfizu numul ansija wa ziyadatu hajm al sadi kiji daga cikin shi ma amfanin shi zaitu habban da muka dura shi a cikin nan yace wa ziyadatu hajm al sadi kara girman abin da yake kirji ne zama ya cika waje don haka in ma shi kadai ka samu kudin saya ba mu kudin sauran ya zaki sai yace yumkinuki istihdam zaitu habatil baraka an tariqi tadliki asadiya limuddati 10 daqai shi ma shafa wake minti 10 kar a manta ne shafan jinya ba shafan sha'awa ko tunani ba domin irin wannan ne laifi ne حلقات لتكبير الثدي للعروس قبل الزفاف har yanzu dai shi ko wannan malamin gashi yanda yake fadan nashi yace wani habun da ake harhada a gauraya domin nono ya cika kafin ranan kai amarya daga ciki sai yake cewa to addul halitat at-tabi'iyya hiya al-hallu al-afdal lalle wannan abun da muka harhada shine hanya mafi sauki kuma fi inganci bi sur'atin cikin gaggawa lil arus aw al arisa ga amarya nazaran saboda mun duba likauni la yatadammanu ay mahatirin ala al itlaq babu ni cuta a jiki ba abinda muka hada miki wanda zai ja miki ciwon kansa yace babu bil idafati ila fa'iliyatihi balle ma ko mun gani da gaske an yi hakan yayi amfani ya wadatar don haka wannan shine abin da ya kawo take amfani da shi ba abin da zai cutar da ke ko a samu tsala a nan gaba ba daga cikin mun ce mun amfani da wannan ruwan ma'ul ward shi wannan malami me yace akan wannan ruwan alakan shi da girman kirji sai yace ya'uddu ma'ul ward min ahammi wasafati wa turuq takbiris sadi lalle wannan ruwan na ce abu mafi muhimmanci da mafi bayanin suffan yanda ake a cika kirji bi sur'atin cikin gaggawa le arus musamman ma amarya an sanya rana ba zai tafi da wani shamilon kirji to maza a nemi wannan ruwan fadlan an qudratihi bayan haka ma wannan abun na da iko da dama alha'ila fi takbiri hajmi sadi wajen girman kirji illa sai dai kai annahu yamtaliku alkathiru min alhasa'is allati tusa'iru fi tahsini ad-dawrat ad-damawiyya sai dai shi wannan watan kade bai wadatarwa sai an hada da wasu abubuwa wanda suke taimakawa ya zama jininki na gudana don haka aka yi wannan hada-hadan shi kade bai sa kirjinki ya girma sa'annan yake cewa turuqun tabi'iyya litakbiri sadri khilala shahrin wahid ga wani hanya ma mai sauki yadda ake girma makirji a wata guda tamarinu riyada wannan motsin jikin da aka faɗa litakbiri sadi don kirji ya girma fi yawmaini akalla duk rana biyu zama kin so daya rana biyu kin so daya shi ma zai taimaka sosai ittiba'u nizamul ghizai as-sihhi sanan ki dinga cin abinci mai kyau kuma kada ya zama wannan kada kudin ki ya kada wannan babu abinci babu kaza
domin akwai abinci da su ma suke tasiri wajen girma wannan yankin. Don haka in da hali a samu ko akalla kullun zaki ce koyi guda daya da sauran da ake ci na kayan marmari haka duk ana bukata. Don haka sai ce mashrubat ga abin da ake so ki sha, ki dinga shan ruwan zobo na hulba da ruwan zobo na shamar da ruwan zobo na dabino da kuma ruwan madara zalla, to su ma za su taimaka. In abinci ne kuma a dinga samu kina cin naman kifi, sannan kina amfani da abubuwan da ake na waken suya, sa'annan kina cin gauta, amma gauta in kana ci da yawa za ka zama dolo. Na daga cikin abin da yake dashe kwakwalwa cin gauta da yawa, yana cikin dubbun nawaye mun zo kan shi, da aka ci ne dan daidai a matsayin magani, amma kai kullun gauta to kwakwalwanka ba za ta dinga daukan karatu ba. Walyaqatin a samu kabewa, sannan fawakihu ne ya ce a samu lemun zaki, a samu lemun tsami, a samu gwaiba, to su ma amfani da su da wannan kayan da muka hada duk da su taimaka wajen kirjin nan ya girma ya zama ya cika waje. Insha Allah ta'ala naktafi bi hadzal qadar. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, wallahu ta'ala a'lam. Masu ajiyar na sama ne, za mu haɗu ba a ƙasa ba.